Kakanka ya zamo sarki kuma babanka ya zamo sarki kai ga kaka zamo sarki ko yau da kai aka dai hamari. Kakanka ya zamo sarki kuma babanka ya zamo sarki kai ga kaka zamo sarki Ahmed da kai aka dai hamari. Ahmed da kai aka dai hamari. Na ciro magwarzon bashari gwalla ado turagen lautai. Na ciro magwarzon bashari gwalla ado turagen lautai. Gudu gwalla ado turagen lautai. Kamara gudu dan zane gayin goma madaukin ba. Maza suna sauna te. Dangi dai aka zaro maza suna sauna te. Wanda rabai aka zaro maza suna sauna te. Kamala gudu dan zane. Sarkin gama idanun kura, dare ya kai ko kura, ban gane kamar nunai ba. Kamala gudu ko kuka, ban gane kamar nunai ba. Kamala gudu dan zane. Sarkin gama idanun kura, dare ya kai ko kuka, ban gane kamar nunai ba. Kamala gudu dan zane. Sarkin gama idanun kura, kamala gudu dan zane. Wanda kai aka zara maza suna zauna ne, kamala gudu da zane. Da arziki da mahaifa duka wa'idin yayo ma. Da arziki da mahaifa duka wa'idin yayo ma. Duka wa'idin yayo ma. Kamala gudu da zane, gaggen gumbar madaukin banga. ‘Ya'yan sarki daɗiyan sarki, kowa ya kawo cabba ta maza, ku zo ku kai da toron giwa. ‘Ya'yan sarki daɗiyan sarki, kowa ya kawo cabba ta maza, ku zo ku kai da toron giwa. Na ce ku zo ku kai da toron giwa, kabala gudu dan zane. Martaba ka wahidin yayyo ma, martaba ka wahidin yayyo ma, kabala gudu dan zane, gayyan gumbar madaukin ba. Lokacin da an kayo kuwo, an tumbuke yan siyasa ga wani dan sarkin gobele ya zaburo yana murina yana hariya yana tarawa wai ca ya kai sarkin gobele wai na din siyasa ne a sarkin je kana yi ka ne ba yana cikin sarakunan farko waɗanda addasan da girma yana cikin sarakunan farko waɗanda addasan da girma sanda sarkin gobele tana sanda sarkin gobele tana hannu kamala gudu mai arabu casko mai kwanan madana mai balarabe da go ga dalla ga akwai Allah mai dan zomo mai kasa sule dan karkar mai dan manomi mai dangawa kamala gudu mai arabu casko mai kwanan madana mai balarabe da zango ga dalla ga akwai Allah mai dan zomo mai kasa sule dan karkar mai dan manomi mai dangawa kare ke ga dan manomi ga dangawa kamala gudu dan zane kayan gomar madaukin wanda sarkin ga mai kwaɗai da yawa to sanne ya gaji ya sai koko ya zo batu ga mai dama shi na talashe na akai daji tsoron ka kai tsoron ka so kai daji ina ciro bagwarzon bashari gwaza turagen lauke ina ciro magwarzon bashari gwaza turagen lauke jallala bana mai girma ya allo mutanen kauye ya allo mutanen birni kamar gudu da zafi kare bakwai madaukin mai yawan ƙasa sarkin gumel da bare bari ga hilla ne wanga bangare mangawa kamar da kudu dan zane mai yawan ƙasa sarkin gumel ga
bari ga buza wanga bangare manga dawa ga bangare manga sabala gudu dalla sabo sabayano gumella sabo sabayano gumella no ya baba dan lake sabo sabayano gumella sabala gudu dalla ne ya gumella aje baban da na ya ba mai girma sabala gudu dalla aje baban da ya ba mai girma dan ale uban ale badala mai goro na ya ba mai girma dan ale uban ale badala mai goro na ya ba mai girma Husaini ya gumele Husaini ya gumele ya ba yara na ya ba mu ya ba dan kwairo ya kata ya ba yara na ya ba mu ya ba dan kwairo sai kamu na ci tuwon yari sannan na kashe kuɗin yari sannan na sa rigar yari amma haba gidan ne zo ba kamala gudu dan rani zargin gumel ba daugin banza ina sai gwajin kaduwa ina yace abin kirkin awalin nan ne ka kashe Tina, kamala gudu dan zali, zargin gumel ba daugin banza na sai gwajin kaduwa ina yace abin kirkin sunan ni ka kashe kuɗina kamala gudu dan zali, zargin gumel Baba riga bada suna zauna kai akalolo bada suna zauna kai akalolo bada suna zauna na sauka gobe ranar sallah a wanda kai na sallah bana ka birge mutanen daji ka birge mutanen birni a wanda kai na sallah na bana ka birge mutanen kauye ka birge mutanen birni Sabala gudu dan zali, sarkin gomel madaujin wanda. Sarki abin biya a daɗi mai biya ka bai ran mai ba. Sarki abin biya a daɗi mai biya ka bai ran mai ba. Sabala gudu dan zali. Alhaji ya yi iyaka da Kano, kuma ya yi iyaka ka Zaure, kuma ya yi iyaka da Wura, kuma ya yi iyaka Hadija, can ya yi iyaka Nijar. Shugaban ƙasar Nijar, Usaini kunci bai lamba ba. A shugaban ƙasar Nijar, Usaini kunci bai lamba ba. Kafet yana yaba mai girma, kamala gudu dan zali, sarkin gumel madaujin banza. Gari gaba mace gari dan mamban ya kai da kaloro gari dan mamban zagi ko majalin daga Amadu mai kazan jama'a ne zagi ko majalin daga Amadu mai kazan jama'a ne kaga di zargi ya Muhammadu Sambo ina ka hankali ya kwanta kaga di zargi Muhammadu Waɗe yauna ka hankali ya kwanta kaga di zargi ya maji bauchi ne yauna ka hankali ya kwanta Amadu kaina ka hankali ya kwanta zagi ko majalin daga Amadu mai kazan jama'a ne zagi ko majalin daga dan sarkin da ya zamo sarki shi kan nashi hankali ya kwanta sarkin da ya zamo sarki shi kan nashi hankali ya kwanta zagi ko majalin daga dan sarkin da bai sarki ba wannan nashi hankali ya washe zagi ko majalin daga Obama Adila mi to sarki ruwa ta bangon dutse Obama Adila mi to sarki da ruwa ta bangon dutse zagi ko majalin daga na gode filanin jama'a re nan cikin gari na gode filanin jama'a re nan cikin ya kawai zagi ko majalin daga sarki na ɗan iya akwai lalaka na ɗan iya akwai lalaka na ɗan iya akwai lalaka na ba da musa babbare Allah ya tara kama hari na ba da musa babbare Allah ya tara kama hari zagi ko majalin daga ne kan abin da kai min na gode abin da kai min na gode ya ba ni rigunan miliki sannan ya ba ni doki sannan ya haɗa da kayan milki sannan ya haɗa da kayan doki zagi ko majalin daga Amadu mai kala jama'a ne zagi ga bai ta kama mai taku kina ta kama da dai ne gane shi na gaishe a gaishe ka mai bakin wadin rai zagi ko majalin daga Amadu mai kala jama'a ne zagi ga bai ta kama mai taku kina ta kama da dai ne gane shi na gaishe
a gaishe ka mai bakin wani rai zaki ko bajirin daga Amadu bai kazan jama'a ne. Sarkin ga mai hayan yan tauri tashi ka hozo ga kuwanka mun san ba Ka huduwa ta kushe zaki ko bajirin daga Amadu bai kazan jama'a ne. sarkin ga mai hayan yan tauri tashi ka hera kuwanka mun san ba ka Huduwa ta kushe zaki ko bajirin daga Idan sarkin ninge nusa dan sarkin misau Muhammad Manga zaki ko bajirin daga Ina sarkin ninge nusa dan sarkin misau Muhammad dan sarkin misau Muhammad Manga zaki ko bajirin daga da iyayen jama'a Alhaji Amadu ya yi mai Haidi zaki iyayen jama'a Alhaji Amadu ya mai haidi zaki za ta kware ya bari da alitaba ya bayar sannan naira 1000 ya bayar Hadda sadiya ya bari